我从那里有么的，那生你有人生的，人的那生个，咱弄些生意去过。哎，弄些生意，哎，你没得。啊！哎，你没去，安排来不呀？安排来呀！不是，我弄个什么事情办的？也是不过过日子可以，因的生意去过，全是那些东西。我那姑妈也是，我问那伢子，我上来他说嘛，俺妈的嘛，干那这个事情，没去啊，也问起没谈的，六块钱生意俺不来去啊。啊，说什么话？我认得个事情。我那这个的六块钱生意呢，就往西边啊，生意都隔离了呢。那是干的。我带去估计亏惨了吧？啊，我带去估计亏惨了。干亏，干亏，就做亏的。ka bai yaya bosho za a ce da mutum ya tashi sallah ka ce kai yayi cutar sa za a yi a to ne saboda Allah sun an da idi yanzu kamar wayannan baka da aure aure na kai ba a da yare to yanzu dan Allah kuma ka dubi wayannan wanda sun isa shari'a ta hukunta su ka ce wai sai tashi sai sallah sai an gaya musu ha ba za a yi to gaskiya ne a gaskiya ne saboda Allah kamar dai wayannan wanda ko ba sai an ce da su ku tafi ku to wannan gaskiya ne wallahi wallahi gaskiya kabo gaskiya ka yanzu in dukan mutane ne idan cewa za a taba zanga zanga a cikin mutane wannan ya gaba da wai tsohon iska ne yanzu ka gashi da kokara wa kaji ga zanga rasulullahi gani ne yayi a eh gani ne ban gane ba eh ban gane ba eh to ai da na gaba gani ga wanka na gaba ga wanka ai wanka ne ga wanka ai wanka ne ai ba gurin sa na gani ba ni da shi ma ba san da yake ba kai bosho ka fita daga idan ba zama cin mutunci ban gane abin ya zama da cin mutunci me me ban gane abin da kake magana akan su ni ma zaka sada ciki to saboda Allah da iri dan Allah dan annabi kamar wayannan wayanda sun isa shari'a ta hukunta eh eh ka dube su su basu ba sai tunanin lokacin sallah yayi na yadda da magana ka shi yasa tarbiyya take tana cewa da lokacin sallah da lokacin cin abinci da lokacin zumunci ai bai dace sai an gaya maka wai ka tashi kai shi ba da idi dan Allah ka dubi wannan magana a'a na yadda da magana ka amma idan abin ya shege ne idan cin mutuncin mutane ne idan zanga zanga ce eh dan a rike mutane dan a harkar hankalin jama'a gaskiya ne su ne a gaba waye gaya muku wannan gaskiya ne eh to ha kai take sai wani ce ai to ne take sai wani ce ina nuna kai ta ne sai da kai ina nuna maka kaga ka fita daga ido na zan ci mutuncin ka zan ma wulakanci kai har abada kai ba za a zaura da kai lafiya ba a kai an faɗi gaskiya kai kuma ka faɗi gaskiya na da gaskiyar ka amma kuma yanzu kana neman ni ka dawo kai na nan baka je masallacin jalli masallacin garin ku ne amma ne muke ka hautsa na ka hautsa na ka hautsa na musu gari saboda dawo da sauki ai tashi hankali to ni ba haka saboda ka gansu a cikin kwanciyar hankali zaka tafi musu hankali ko da an yi ruwan gyara ka da ide kaga garin ku ne a ba garin mu bane masan jallin garin ku ne a ba garin ku bane kaga ni dai ina nuna maka masan jallin gari ni ba na ne gari ne mana ba na neman fitina da kai ba na neman kuma kai da kai mana kunya da kai zaka sai ni wai gani kai yau da wanka nan ai a garin ku na gani kaga na rantsi da Allah za ka tashi daga nan gurin nan din eh Allah nan din nan din fa wa majalisar waye nan kowa ya san ni gurin zama na ne nan gurin nan ne gurin gani kwarai da gaske to kwarai da gaske yaron nan dan mura kunya na karku na rantsi da Allah karku mutuwa da yaro ka san Allah karku ba kan ya haka kan ni zaka kan nan karku ba ni yana wa ciki yo ka dinga ruka na ga wanda wuki da shi ina gidan muka je gidan irin waya yaran nan akai sallar azhar akai la'asar akai magriba yana zaune eh ino yace bosho ga ilmai sallar nace ah ai ta ganin ya fiye ta ganin ido sallar kaga wannan kaga zan can na sama ya zama ƙarya kenan a ban gane ƙarya ba cewa tambayar sa akai yace ya fiye ta ganin ido kuma yace ba kai sallar ba don ta ganin ido kake yi ya kamata ka tashi kai ina to a ci kula mu ta yi ayo kurewa ina ya ga an ka kaza kure muku ta yi kai ya ga an ka kaza Allah ya muku ta yi Allah ya ji an kakanka za su tuna kan da su a a a ba ta ganin idan wa kakanka wani kenan a kafi kowa sanin sa Allah ya zika fada a a daga jama'a ni ba zan fada ba to waye wai kakanna kai ka san shi to waye wa me yin ta ganin ido me cewa bari mu tashi me ta ganin ido
wajen bangagara ne an sa ga ana musu bana gaskiya kaga zaka baka kai abun nan kaga eh to haba sallan nan da yan an yi mutun kansa yiwa yawa wanda ya kansa yiwa hawo gidan mutaci mun zo wannan bayan sallah ne da ina nace aha waje ce tambaye ka hawo a haji hawo gidima tace tace boso da ina bayan sallah nace aha ai da banza ile da sallah yau an kai kusan shekara ko uku ne ni din eh ka kare ne kana kane ni ah ita rayuwa na ta maka da alheri kana na ile hawo kana da ile ne kana da ile mun wasu dai ban sada da daila a me ga maka wallahi ban sai ka dugo ita tarbiya in kaga kai tarbiya to a gidan kuma akwai ta gidan kuma manya ne hadda za sai an ce ku sallah kamar ya gidan su ba manya kana so ka ci mana mutunci ka ga mana cewa gidan ba manya kenan kaga eh na rantsi da Allah ka cika miki Allah kana so ka ga mana cewa gidan mu ba manya to inda manya gidan ku har ya ce ku tafi ku sallah kamar ku to laifi ne da an tunasar da sarwa laifi ce ai na ce maka da lokacin sallah da lokacin cin abinci da lokacin zumunci in dai kana da hankali gidan ku da manya ba sai an ga maka lokaci yayi ba to gidan su ai ba manyan anan kana nufin gidan mu ba manya ko gidan su ba manya na fa fahimci inda baka dosa ni na san abun nan kake jirwaye kake mai kama da banka ai ba mu kake cewa mu tashi mai sallar ba shi din da yake wannan halokokon da balokokon ai shi kake so ya tashi ya yi sallah ai ni ba ai ba lati mu wani sallah ba ne kai ka tambayi wannan ka ta kadi da mu cewa sai na tambaye shi dai cewa bai yi ki ba shi fa na'i bin na'i bin masallaci ban nan gura Allah shi ga ban nan gura ban ira kai ma wannan gura da ile wannan gura kai ma Allah ka kan wallahi ka ban nan gura ni nuna hannun nan ka ga kai fa yasa ci takarwar limamin masallacin jalle to kuma kana wannan zan ga yau shi menene bai ba kana wannan zan tambaye na'i bin na'i bi fa zakin gofi na'i bin na'i bi a ina mu ba ma san tona tona ne su san fa san jihar sai sai idan mutun yana yin abin sa muke la ko kuma jihar su banga jaguna a fake da abin nan ba abin da kuke ba a jihar a kola mutane a guje da an ji ana abin nan sai a zagaye wutar layi ga sanan kun yara da kike nan illallahu to su kenan ka ran tsiran nan ba a kama ka ba kai din ai kamu da ne ka ran tsiran ba kamu da ne ba barkadi gaude ne yazo sai mini yace zo mu je za ai wani abu za ai zikiri eh da muka ce za ai zikirin nan an ban ka balai juma'a ce ah an alamin a zikiri ne za ai da aka an saba zikirin kiga yanda aka je gurin zikiri an fa zauna an zauna kowa ya shirya za a fara zikirin nan kawai kuma sai ga wayansu wai kuma a tashi ku tashi mu je mu tiki mutanen can haka kawai nace to yanzu dan Allah an zo zikiri kuma a tafi jibgan mutane da ili dan Allah ne dama ya ba zikiri dan Allah mai san gaskiya da kai ah ai magana an ce za a zo zikiri ko ba gaskiya ba kuma mun zo an zauna an shirya za a fara zikirin nan sai kuma kawai kace kai ku zo mu jibgan mutane jan ah iskanci haka nace yaya a jibgan mutane haka gurin in ma ba za su yi zikirin ba idan ruwanku da su ya kuma za ku ce wai dama ba a tafi da niyyar zikirin ba to wannan ya haka gaba wannan shi suka zo wurin zikirin shi bai zikirin ba mutumin da ya zo da labarin kai ka dai faɗi gaskiya kai ka faɗi gaskiya wallahi faɗi gaskiya na rantsi da Allah ni zikiri na ce aka ce to shaguna ran ka balla a wanne a ranar waya guri eh oh ni ce tunda ba zikiri za a yi ba to ni ba zan shiga ba ni ba zan shiga kai da kuka je kuka wannan kama yi a yi so nawa kuma ai sai dai mu raba mu asiri shaye zaka ce wai kama an taba kama wai wa kama bosho ai na kama ni shi ya sani a to kai ka san yanda aka ba kaga yau ba kwana uku ni da honorable coach muka je muka karbo shi ni ni eh au a to kai jifa ni akai zikiri aka ce lokacin da za a yi zikiri to garin ya shirga na tsakiyar masu shiga mutane aka rike nace wallahi ni zikiri ne zai kace alwala zan yi wallahi a zikiri kaga gaskiya ta fito shine sai wulle dutse muna nan na ga maka kawai ba ma san tona tona ne shi yasa in ana yin abu muke yin shiru da bakin mu saboda muka ce tona tona zamu yi wanda kai sal zakara zai tono wukar da zata yanka shi ban gane zakara tono wukar ba so yanzu kashi a bi tsami kenan kana so ka ci mutuncin mutane sai ka dinga fakewa da wani to wani abun da yake bani mamaki wai me bunu a gindi yau shi ke to me ne mu bunu a gindi
yanzu kai ne baka dauko maganar nan kace ku ta shi ku nace da nace da ili yanzu kamar wayennan sai ka ga ya musu cewar ku ta shi ku yi sallah to da kafa daka me ne kawo wata magana ko wanda ba kai wannan magana ai magana take gaskiya mun yadda a kan me da rigar ne maka san gaskiya ba mun barshin gaskiya da mai ai mun ga mu dai mun san irin kwai ai mun dai mun san irin ba haka ba haka ku ce wai dan ba mun saka ba mun saka zai shige haka kawai ba sana'a kudi ba baka san me yake ba kaje ka ciwa shi ba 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 mun da ini shagon su ba ku kuje ku kariya ba ku je wannan gari wai ba gari nan bane ba ba shi gashi wannan wara dan neman shi ruwa ni dai ne wannan wannan kage kagen mun gari ba wani heri sai an jima ni ba abun da zai sa an zauna ana wannan abun abun naku na ga ya wuce gona bosho a huda lafiya ai sai an jima sai an jima wannan din naka in tona mu asiri zan yi billahi da zai bi tsami Allah in tona mu asiri zan yi Allah ba zai zauna a garin lafiya ai ba za ka ga mun halin bi tsamu ba muna kwana mu to na ce ku kudi mu kudi ka ce wai tashi sallah kamar wannan sai tashi an ce tashi sallah to ba za a tana san da shi ba na yadda da magana ka amma tana sarwa ma ai wani abu ce kul wayennan idan da za ka gabjeje mu ta wuce mai kyau yanzu a dasa bakin ciki a zuciya wa kenan kan naka a ƙarya kake ai ba halin sa bane a yau kai baka san shi ba baya gaban kai to za ka ga yambi to ai baya gaban kai za ka ga yambi tsami to shi ne ce baya gaban kai ai kaga kaga eh da ile da ile a da ile ina ma ba san ka ba baka fa ina ma ba san ka ba in ba kariya ka zan ba Allah ya tsine albarka kai kariya ka ko da ile to in ka isa zan ma in ka isa in ka me da Allah eh ami me wallahi ko maka sa na gani kai wallahi tallahi madoka na gani lokacin da muke shan wuyuyi bari ga ma gaskiya idan na sha ta sai in sha ta bu uku to kai to ni lokacin da ne dambe eh horo ma eh saurara mun yi a gare kake Allah wallahi kai shan ganye kai ni ko dambe ni ibola ibola ka tambi ibola kai na kashi ibola ya fi so ko za mu taba ne wa damba eh da ile kenan wallahi wallahi du bugu ɗaya ne wallahi da kake ka magani maka gandun na gaba ba gani maka gundun kai mun tsuku ku kai kai da ile kin Allah gafara na baka ji ba da ile ah da ile kai wallahi kan je inja kai na aiki eh a dinga shari'a lai talla ga jaje kake kiyaye ni ko shi ga kai da ile wallahi kake kiyaye ni amma shikenan ba komai